Fifita, fita, fifita mini shayi, sassaita na ji sanyi, ki sanya mini luna madara. A wannan shiri muna tare da Adamu Hassan Nagudu. Adamu Hassan Nagudu, barka da wannan lokaci. To, barka da wannan lokaci babana. Fatan an wani lafiya. Alhamdulillah ya ayyuka. Alhamdulillah. To, masha Allah. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin ne ko za a ɗan yi wani ɗan so mun taɓi da 'yan magana ke cewa gara a buta. Za a ɗan lasa mana wata daga cikin waƙoƙi. To, duk da ka riga ka gabatar da ni, da zan fara gabatar da kaina da ɗan baitoci. To, bismillah. Na san kuma ba a makara ba. Su kallo ba za su mance da haka ba. Fifita, fita, fifita mini shayi, sassaita na ji sanyi, ki sanya mini luna madara. Na san tabbas masu kallon mu ce ko zamar so ta sauka jikina. Masu kallo da masu na gudu kenan da fifita mana shayi. Na tabbata wannan shirin zai kayatar da ku domin za mu waiwayi mu ɗauko wasu daga cikin waƙoƙinsa mai fashin baki a kai. Da masu na gudu da farko yaushe aka fara harkar waƙa? To gaskiya da fara harkar waƙa ta yanzu akalla zai kai kamar shekara 25 da fara harkar waƙa ta, ko wuce da shigowa ta harkar waƙa. Shekaru 25. Shekaru 25. Amma farawa kan zan ce tun kusan na primary school gaskiya nake da ra'ayin irin waƙe-waƙe da sauransu. Dalilai saboda wasu waƙoƙi na mawaƙanmu na dauri kamar in ka ɗauko su Shata, su Almakaho, irin su Ɗan Maraya, Alhaji Kansu. Waƙoƙinsu gaskiya su suka fara bani sha'awa wajen shiga harkar waƙoƙi tun ina primary school gaskiya. Shekaru 25 da fara yin waƙoƙi na masana'antar Kannywood. A lokacin kana ɗan shekara nawa? To gaskiya ina yaro gaskiya. Ka kai 20 lokacin? A lokacin zan kai 20 tun da yanzu kana so dai sai na faɗi shekara. Ni ban ce faɗi shekaru, kawai shekarunka a lokacin. Ina da shekara 25 a lokacin gaskiya ina da kamar shekara 20 tun da yanzu kaɗan tattare na tafi 40 da irin biyar hakan nan. A yanzu? To dattijo za mu ce ko dattijan matashi kamar yadda na faɗa? Za a ce matashi dai ko? Matashin dattijo. Yawa matashi kenan. A cikin wannan shirin muna tare da waƙoƙinka masu tarin yawa wanda ina da Dutsen Dala, akwai Ragar Ƙauna, akwai Riƙe Gwaninka, akwai Baiwata, Idan Ka Ga Wata, sai kuma Madafa, akwai So Tsuntsu Ne, sannan kuma Na Ji Kalamansu. Akwai waƙoƙi masu tarin yawa. In aka ce kana da waƙoƙi sama da waƙoƙin kama nawa gaba ɗaya? To gaskiya yanzu ko me zaka bani, ko da zaka yanka wuya na dauka, ba zan iya gaya maka adadin waƙoƙi na ba gaskiya. A 500 in aka ƙara 200 akai sun kai nawa kenan? Ai ko 1000 ka ƙara akai. Dan abin da yasa zan ce ba zan iya ƙayyade su ba, lokacin da muke harkokin waƙoƙi mukan iya ƙayyadewa. Tunda kana yi kana rubuta saboda record, je Bature, dan ka san adadin waƙoƙin. To gaskiya saboda lokacin in ka lura zaka ga ana yin waƙoƙin da yawa. So lissafin dai a ƙarshe dai ya ƙwace saboda ba zai rubutu ba. Ka je Gombe ka yi waƙa 3, ka tafi Jos ka yi kaza, ka je duk inda ka je kawai waƙa ce. A cikin waƙoƙin nan da lissafa zaɓi guda ɗaya. A cikin wannan waƙoƙin? Na zaɓi guda ɗaya. Na ce ma akwai Madafa, Ragar Ƙauna, Riƙe Gwaninka, akwai Baiwata, akwai Idan Ka Ga Wata, akwai Madafa da So Tsuntsu Ne, da kuma Na Ji Kalamansu. To bari ɗauko Madafa. Madafa. Tunda ita kamar kaka ce. Ko ba gaskiya ba zan ce uwa ba don ta zama kaka. Madafa, me yasa ka zaɓe ta? To na zaɓi Madafa saboda waƙa ce wadda gaskiya ta yi lokaci kuma ta yi zamani kwarai da gaske, al'umma sun so ta fiye da inda kake tunani saboda yanayin a wannan lokutan ko a irin kiɗan da aka yi mata babu irin wannan kiɗan gaskiya. A wannan lokutan gaskiya ba wani mawaƙin da yake yanayin sautin da aka yi kamar makosa ne ba makosa ba. Lokacin kuma gaskiya ba irin wannan salon a dai masana'antar ko a tsofaffin mawaƙa iyayenmu kamar su Yakubu, su Sadi da sauransu. Ni ne dai wanda na fara irin wannan salon waƙar gaskiya. Kana yin kiɗa ne? A'a, wai ma'ana na kawo irin salon waƙar haka misali kaga tun daga kan kamar Dutsen Dala kaga kiɗan irin Madafa, Ha Maza Ha Mata, Ambalo-balo, to irin wannan yanayin da sani ne mawaƙin da na fara. To tun da ka zaɓi wannan waƙar rera mana ita. Madafa ko? Zanzarin sararin soyayya, ƙauna da madafa,
Lale lale lilan ƙauna, masoyi ɗan gatan raina, nisan ki na sasha kalbina, lallai ka zamto sirrina, bauni ke tashi kan ƙauna, turare feso min ƙauna. Nan ma remix ɗin za ka yi? Kai wata maga bauni ke tashi kan ƙauna da kake nufi? To, kamar aka ce bauni, kamar wani abu ne wanda kamar za a ce sai ka ɗauki kabewa. Ka ɗau misalin kabewa. Sai ka yayyanka ta, sai ka rufe ta misali a ce sai ta kwana ko ta yi sati ko ta yi kwana 3. Dala idan ka buɗe, wani irin yanayi za ka ji? Ƙamshi ne ko kuma dai za ka ji wari, za ka ji hamami, za ka ji ba da irin abin da nau'in da to wannan shine kamar bauni kenan. To shi kuma baunin sai aka ce na ƙauna. Bauni ke tashi kan ƙauna. Sai aka ce mai a gaban turare feso dan ƙauna. So ko da a ce wari misali mu ɗauka a wari zai iya lallaɓe ƙaunar idan aka fesa turare duk wari in ka zo ka fesa ƙamshi insha Allah warin ya ɓace. Ita wannan waƙar gaba ki ɗaya mai ta kunsa? Ita wannan waƙa ta ƙunshi yanayi ne na soyayya kamar yadda masoya da kalamai masu daɗaɗa zukatan masoya kamar yadda suke a rubuce ko kuma in ce a waƙe. A ina kuke samu waɗannan kalamai na soyayya kuke zuba su a cikin waƙa tare da salo da sarrafa harshe? To, ita waƙa kusan baiwa ce. Wata kalmar ba wai karantar da kai ake ba. Abin da Ubangiji Allah ya halitta maka kuma ya baka kyautarsa, kai ma kama ya kula da hukum fekuna dukkan wasu al'amura nasa kamar ya ce kasance ne kawai zai kasance. To shi ma ita ma bayar waƙa haka take. Kalaman kawai za su dinga zuwa ne ka yi niyyar kawai zan yi waƙa akan abu kaza. To insha Allah kawai za ka ji kana kai ma an ce ta yaya kake yi ma wala ba za ka yi ce ga ta take. Sun da al'amari ne na Ubangiji. Ka tuna musu tsohuwar soyayya. Musamman masu tsohuwar soyayya. Ka tuna wani ne? Ya ni ma in an zo kan wata waka dai zan iya tunatawa gaskiya. Kai ma? Ina da tsohuwar soyayya, ƙwarai da gaske. Za ka tuna da ke da. Waƙar mu da fake da tare da Adamu Hassan na Kudu. Mu je waƙa ta gaba. A cikin waƙoƙin da lissafta ma, zaɓi guda ɗaya. To akwai Riƙe Gwaninka, ina son waƙar nan ƙwarai da gaske. Me yasa kake son ta? To ina son ta saboda wasu dalilai ita ma masu yawa gaskiya. Dalilan sun kai guda nawa? To waƙa ce kamar dalilai za su kai irin 2 zuwa 3. To ina jin su. Riƙe Gwaninka. Ka sa shi a ranka. Riƙe gwaninka ka sa shi a ranka, kada ka bar shi a baya. Zuciya ta samu sukuni tunda na yaba hali. Ki ji da ke nake, kar da ki tsallake, ki gane burina. To a wannan waƙar akwai wani baiti da yake min daɗi wanda ake ce ban yi rancen ƙauna ba, ba za kuma na ba da aro. Rera mana shi za ka yi. Ban yi rancen ƙauna ba, ba za na ba da aro ba, ban kira wani ya taimakan ba, ba za na yarda a kwacen ba, duk macen da ta raɓe ka, ba za ta tsallake fushina ba. Na fi son wannan baiti. Me yasa? Saboda dalili shine, wato ita masoyiyar ce take magana ga masoyinta cewa ita ba bata yi rancen ƙauna ba. Ma'ana soyayyar da ta yi ko take masa wato ta gaske ce. Ita ce ta farko kuma ita ce ta ƙarshe. Sannan kuma bata ba da aro ba. Ballantana ce ita ce za ta karɓi rance. Kaga tana daɗa jaddadawa cewa mallakinta ne tunda bata yi rance ba. Ka gane. Sannan ta ce duk macen da ta kuskura ta raɓe shi to fa za ta ɗanɗana kuɗarta, ma'ana za ta gane fushin. Wato wani layi ne nogo area. Kawai ta zana ne cewa wannan nawa ne kawai. To shi yasa kawai nake so. Ba iya cewa kayi amfani da wani salo a wannan gurin, ka ɗauki wata ɗabi'a ta mata ta kishi sai kuma ka ƙara tabbatar musu da shi daidai ne su. Wannan haka ne, ai wato ita ƙauna in aka ce ana yin ta riƙe ta ake da kyau. Ba a yi mata riƙon sa kai da kashi. Waƙanan ta ƙunshi abubuwa da dama. Kwarai da gaske. Akwai kalaman soyayya a ciki. Bayan waɗannan kalamai da suke nuna riƙo da ƙauna ga masoyi, akwai wasu abubuwa da ka fahimta a cikin waƙar duk da kai ka rubuta? Akwai abin da na fahimta, musamman ma idan shi title ɗin wato waƙar. Riƙe gwaninka. Ba a soyayya ba, ba a zama aure ba,
ba a kasuwanci ba, ba a siyasa ba, a komai aka ce gwani to an wuce. Idan aka ce ka riƙe gwaninka, yanzu an ce a addini ka riƙe gwaninka, waye gwaninka? Ni? Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam. To ni ma shine gwanina. Ina ce riƙe gwaninka, to ai an gama magana. So kalmar ita kanta tana da girma. Riƙe gwaninka, to duk inda gwanin ka yake ka riƙe shi kar ka bar shi a baya. Wannan kalma ce wadda tana da harshen da mun da zamu kwana zamu ta. To mu je ga wata waƙar. In yaso idan muka ji waƙar dan mana fashin baki sai mu je mu kalli guda cikin ko ita ko kuma riƙe gwanin ka din. A ɗaukan wata guda ɗaya. To akwai wata waƙa da ake kira Baiwata. Baiwata. Wannan waƙa kusan zan ce kamar wa'azi ce. Sannan kuma tunasarwa ce, sannan kuma tana nuni ga ɗaukaka, ga maɗaukaka, wato duk abin da yake yayi sama zai ƙasa. Sannan kuma lokacin da Allah ya baka ɗaukaka, to kai amfani da damarka, kai abin da yake wanda ya cancanta, wanda ya kamata. Wannan abin da waƙa take kunsa kenan. Sannan kuma a cikin yanayi da siga irin ta soyayya. Wannan shi yasa. Wai me yasa ka zaɓi fannin soyayya a harkar waka? Abin da yasa na zaɓi soyayya ita ce farkon kowane ɗan adam kuma ita ce ƙarshe. Ita ce farko? Ita ce farkon kowane ɗan adam ita ce ƙarshe. Wannan batu ne mai girman gaske. Me ake nufi a nan? Yawwa abin da ake nufi shi ne. Ita soyayya an halicce ka ni da san Allah da kuma manzansa. Haka ne? Na'am. Kuma kana fata idan za ka koma ga Ubangijinka, ka mata a kan wannan turba ta soyayya. Allah ya sa. So soyayya tana da wani abu kuma halitta ce wadda take mai rai, wanda inda za a zare maka ita to gaba ɗaya za ka rasa numfashinka. To saboda haka aba ce wadda kwatancenta ma ya wuce kwatancen.